ni na fara wannan zanga-zanga kuma mutanen nan sun gayyace mu mun je mun gansu mun yi zama da su. Ba zai yiwu mu ce za mu yi zanga-zanga duk ƙasa ku ce wai a yi shi a Jos ne kawai da Kaduna da Abuja ba. Kaga which mean akwai wani abu kenan. So mu supporters na democracy ba mu tare da su. Yawwa. Yes, mun san hali da muke ciki kuma ba wai dai muna jin daɗi ba ne. Har yanzu za mu ci gaba da gaya ma gwamnati ta zo ta kwato mana mutanenmu. Muna bukatan zaman lafiya a Zamfara, muna bukatan zaman lafiya a Katsina, Kano, Maiduguri, Taraba, ko kai duk Kebbi, duk arewacin Najeriya muna bukatan. Murtala Garba wanda aka fi sani da Murtala Gamji, ni ne former president na majalisar matasa na Najeriya gabaki daya.